Assalamu alaikum al'umman jihar Yobe. Kamar yadda kuka sani sunana Abdul ɗan Yobe. Ina so in yi amfani da wannan damar in yaba wa mai girma Mai Malawa Buni wato gwamnan jihar Yobe. Ina shaida mana tun lokacin da muka samu 'yancin kanmu, Yobe State ta samu mulkin demokuraɗiyya mai zaman kanta zuwa yau. A mulkin da aka yi na farin hula ba a samu mulkin da aka samu ci gaba. Talaka ya san an samu ci gaba. Aka yi abin da talaka zai samu ƙaruwa kamar abin da mai girma gwamnan Mai Malawa Buni a zamaninsa ba. Mai Malawa Buni ya kawo ci gaban da ba za su irgu ba a cikin jihar Yobe. Lungu, ƙauye, saƙo, manoma, masu kiwo da masu karatu kowa ya samu ya ɗanɗana an yi wannan mulki ya san an yi mulki. Ga shi lokaci ya zo gargara lokacin da mai girma gwamna zai bar kujerarsa ta gwamna ba don muna so ya bari ba sai don wannan wa'adi ne wanda demokuraɗiyyar ƙasa haka ta sa shekara 8. Tabbas muna kewar gwamna Mai Malawa Buni in ka duba irin ci gaba da ya kawo a lokan gamman 17 da muke da su a cikin Yobe State. Kowane lokan gamman ya mata babbar kasuwa ta zamani. Haka ya ja inganta musu asibitikansu. Haka ya ja musu modern school wanda yaran mata za su je su dawo da ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi sai ka biya wa 'yarka makarantar kwana ta je ta kwana kana siya mata abinci. In kuma kana da dama shi za ka biya ta private school. Amma yanzu an samu makarantar je ka dawo government day girls na mata da muke da su a kowane lokan gamma an kai irin wannan makarantar. Haka kasuwanci duk garin da ake da babban kasuwa Mai Malawa Buni ya inganta an musu babban kasuwa ta zamani. Haka hanyoyi inda ba a taɓa tsammanin za a samu hanya ba a mulkin Mai Malawa Buni an samu hanya. Idan ka je Galla an yi hanya tun daga Galla wanda zai kai ka har Gumsa. Wannan tabbas ci gaba ne babba. Haka cikin garin Damaturu Mai Malawa Buni ya yi abin da ba a taɓa tsammani ba. Yanzu a cikin garin Nigeria Arewa North East in ana so a irga birni wanda suka samu aiki insha Allah muna daga cikin Yobe State a matakin farko. Tun daga lokacin da Mamman ya samu mulki Allah ya ji ƙarrai zuwa yau in a ce muna da mai girma Mai Malawa Buni shine gwamnanmu da ko Abuja bata kai mu haɗewa ba. Amma alhamdulillah Mai Malawa Buni ya yi mulki lafiya ya ƙare lafiya. Sannan ya kawo magajinsa wato BMW Baba Malam Wali. Muna fatan Baba Malam Wali zai tsaya tsayin daka kamar yadda mai girma Mai Malawa Buni ya tsaya tsayin daka. Ya ba da gudunmawa a matasa, ya ba da gudunmawa a 'yan kasuwa, ya ba da gudunmawa a manoma, ya ba da gudunmawa a dukkan wani indijin da yake cikin jihar Yobe. Kai har wasu ma maƙota sun ci albarkacin wannan mulki ta Mai Malawa Buni saboda Yobe ta inganta. Da wannan nake mana amfanin cewa tabbas a bi mutum ba fati ba. Mutanen da muke bi suna cikin jam'iyya ne ta APC. Saboda haka APC ta zama cewa kamar dole ne mu a mutanen jihar Yobe mu zaɓi APC a karon fari a matsayin gwamna.